Assalamu alaikum. Ina ma kami ba ka sallama na ma sallama. Wa alaikum salam dan uwa. To ni ka hara ni gane ka kwana ji rawa ta canza. Abokin ne Allah yana cikin damu. Ni an matsalar ka babban sallah. Wallahi Allah ta kayan sa nan garin ba su da shi. Kayan saya ha. Nan mara da ba su da kayan sallah nan. Na zan samu kaya waɗanda suka amsa sunan su kaya na ci so in sayi. Dukkan na bincike da mana daga ban same su ba. Inna lillahi. Yanzu shahar nake so nake ma antina jiran su kaya. Ba wannan magana. Inna lillahi abokina kai baka san nesa ta zo kusa ba. Ko ba kan labari. A maradi. A maradi. A maradi ba samu kayan da sanan garin. Akwai wani babban butikar za a buɗa a garin maradi wanda ba a taɓa buɗe babban butika ba a garin maradi sai wanga shekara. An je milben watan shidda na nasara je milben de. To wanga wata wanda muke ciki in ya kwana 20 za a buɗa muku babban butik. Butik wanda ya kai butik kan saye kan sari arha. In kana so tun kayan kan a buɗa shi sai a yi ma'ura kaya. In kayan amarya ne kake so akwai na san bana sai kayan sallah. Kaya ne in yi waɗanda suka amsa sunan su kaya. To nan mun kawo muku sauki wani da kuma matan yan matan ku kayan sallah. An ka ce ma magana akwati ne ta kayan aure akwai su. Kayan littaza akwai su balle kuma matasa gayu an kawo muku su gini ba su kirwa. In yanzu kake so ma ana aikawo masu A halin yanzu ya zo kusa. Karin bayani kake nema ga lamba nan kusa an direct saboda ka ne wani zama muku oda nan lubiya ka san dai aka kwarin ka sai lubiya shi ma mun bawa abokina ne gaye ne yadda yake duka wanka na nan tarihi can ne ya fara so ba mu sani ba sai ya zo cikin unguwa cin mu da wanka mu kallon gami dan gata ake ce saboda gatan da yake ci na wankan shi in zaka da kyau da kyau a yanin gama ta kwana biyu ka ga wani dan wando da sai ba shi kai ne ma musamman muke abu arziki kudin da gama yan warke ma ciwon ka nesa ta zo kusa nesa ta zo akwai takalma kala ciwo ya kare ba mu yawa zan sauwa mun sauki ya zo Allah za mu je ko masha Allah wanda na nage buci nagode a gaggaya mu mutane nagode Allah zan ga kowa amma sai dadi ko wallahi a ji na ga mutane ma ga da ka ta an gobe hake wayya yanzu sallah yadda ka yi shirin kayan ka wanda za ka fitowa na kitchen dini ya mure ke da ku mu da ke da ku mun sa an kun ya zo kayan wanka dai bangaren kayan ba ka raba dan Allah ka ta fara shaga kai ba irin su wanda suke yi su kaya wanda za ka fitowa kowa ya cikin kallon ka ko ni mutum ke kallo da ka fito wannan a kashe kuɗi a cikin da ake cewa ka da kika bar kaya da kika bar su ne kaya ba ka so ka kwana biyu sun barki da sama daji Allah ya kai mu ranar ka tuntube su bisa wannan lambar kuma ka bude su kayan masu buɗe shagon za ka ci masha Allah aure na so an kayo mata kuna lokaci Ƙawata me yasa ki cikin damuwa haka? Samu kaya na ƙetare samu sanya don saboda kin san halin ƙawayen nan namu. Dan ku a ganka kayan shiga mai kyau sai a kan kai maka kallon haka. Gaskiya haka ne ƙawata akwai wani katafaren shagon da za a buɗewa a nan Maraɗi 20 ga wannan watan ƙawata. Ƙawata, kin ko gabani da wanga labari ƙawata. Ka na gode miki da zuwan ki wallahi. Kin ko ga yayana shi ma yana cikin damuwa wallahi kullum. Har yanzu bai haɗa lihan shi ba. Akwatuna ya rasa shagon da zai zuwa ya taya tsawo su. Wallahi ke dai baka ƙawata. Daga da wannan watan ko za a buɗe shagon. Kayan libi ne masu inganci masu ƙwari ƙawata ki garzaya ki take gayo ma yayan nan naki. Akwai wani shago da za a buɗe a 20 ga wannan watan. Wallahi akwai numeran su na WhatsApp
Ina kuke matasa maza da mata 'yan kwalisa masu san kaya na kecire ni, to nesa ta zo kusa, an yi muku odar kaya masu kyau da inganci na zamani. Ina kuke samari masu niyyar aure, an yi muku odar balis ƙanana da manya kala irin na zamani. Gare ku gayu 'yan kwalisa masu san kecire ni don wankan sallah ko fati da sauransu, mun kawo muku kaya iri-iri kama da sigin, subertaman, salopet, riguna, takalmi, mantir, gilas da dai sauransu. Ga masu sayan guda ko sari, ka tuntuɓe su bisa lambar su ta WhatsApp kamar haka: star 218 92 39 09 308. Tun da ƙasar Libya za su muku odar su ta inda kuke a faɗin duniya. Sai mun ji ku.